shi lalacin da muke magana na lalacewar demokaraɗiyya da cewa mun tsane ta ba ma kaunarta saboda muna da dalilai ne. Saboda kai da kake ganin kai na kirki ne, su a wajensu ba na kirki ba ne, kuma ba za su taɓa bari kai na kirkin ka zamo akan mulkin. Domin inda ana so na kirki ya zamo, da ba za a kawar mana mutanen kirki ba. Idan suka taso za su kawo mana ɗauki a kasashenmu, za su taimaki kasashensu domin su gina kasashensu, su gina matasa a kasashensu. To duk wanda ya taho da irin wannan haƙida ba zai ci mulki ba, kuma in yan matsa ma za a kawar da shi. Idan ya ci mulkin ma za a yi amfani da ƙarfin soja da me a kawar da shi. Kina an tabbatar maka da cewa siyasar ba mutanen kirki ake bukata su zama 'yan siyasa ba mu a yankunan. Domin in maka ƙaramin misali da irin gwamnatin da su 'yan demokaraɗiyyar da ake so su zama irin su ne za mu zamna da su a Afirka. Misali in maka alal misali irin su wata raga yanin yana tafiya da kush a jikinsa, wannan abin da ake sa ma yara dan idan sun yi hitsari ko kashi ya kasance a ciki ne, to da shi yake yawo. Lafiya bata ishe shi ba, kawai mulki ake so ya kasance a ciki domin a ci gaba da aiwatar da abin da ake so. To mu gaggara in dauke ku in kai ku kasar Kamaru ku sha mamaki. Ku ga dawa wani irin mutane suke mulkin kasar Kamaru. Yau shugaban kasar Kamaru cewa da Folbiya shekara nawa gare shi? Shekaru 92 gare shi. Shi a Kamaru babu matasa masu jini a jika wanda za su iya gina kasar sai shi tsohon. Yau idan zai karanta takarda ya zai iya karanta, in zai magana ya yake magana, idan yana magana ma ya me kake fahimta a cikin maganarsa? Babu. Senate President, abinda ake ce ma Senate President, shugaban majalisar dattawa shekaru 90 gare shi. Dan Allah dan Annabi, yanzu abinda kakana za a yi mai shekaru 90 zai gano wani abun alhairi, ina ne zai na ya wato ya gano alhairi wa al'ummar da koda waɗanda yake wakilta ne. Ballantana ya zo ya mutane bayani, ƙasa bayani domin ya kawo wani abu da zai kawo na ci gaba a cikin ƙasa. Sannan majalisar wakilai ma shekaru 85 gare shi, shugaban majalisar wakilai. Ku zuba ku gani fa, wai shin a Kamaru ba matasa ne? Zan kai ku abinda za ku yi mamaki, abinda wani matashi yayi a cikin shekara 2 zuwa 3, wanda tsawon shekaru 40 da wani abu na mulkin Folbiya bai yi ba. To ba ha gani abin mamaki. Ministan shari'a yana da shekaru 88, shi ma kusan duka ɗaya. Yanzu dan Allah dan Annabi ina ne zai yawo to ya kawo abin da ƙasa za ta samu na ci gaba a shekaru 88? Tafiya ma ta zama musu aiki da ƙawawansu. Shugaban polisi na ƙasa gaba ɗaya ka duba ka gani, shekaru 92, shekarunsa ɗaya su da Folbiya. Polisi wa aiki ake bukata fa, ba wai ka zo ka to in ya ma ya zaune ko jarida aka kama ba zai iya karantawa ba. Dan Allah yanzu waɗannan su ne za su shugabanci ƙasa, a ce ƙasar nan ta ginu, wannan ƙasa ta ginu. To mu je da ku ba a ƙare ba. Chief George na ƙasa, mai shari'a na ƙasar, yana da shekaru 85. Dan Allah jama'a ku tsaya ku yi amfani da hankalinku da ilimin. Yanzu irin wa'annan mutanen haka ne ake so mu kasance inda su hade demokradiya irin wanda ake a Kamar ta yi daidai. To ku ji abin kunya da aka yi a cikin mulki na shekaru 40 da wani abu da Folbiya suka yi da waɗannan tsohin suke. Zuwan Ibe, mulkin da wannan Ibe yayi a cikin shekara 2 da wani abu zuwa shekara 3 nashi ne yanzu. Ɗan shekarun nan ya gina hanyoyin da duk gudan mulkin Folbiya na shekaru 40 bai yi ba. Hasali ma hanyoyin da ya zo iske a zamanin Ahijo sun karye, sun cire, sun damalmaye. Duk inda ka bi Kamaru akwai inda kuɗi kake biya a goya ka tsallake ka daga cikin cabo. Wani wuri katako ake ɗorawa a shimfiɗa mutane su biyo su wuce. Idan motoci za su wuce, wani mutum ne zai zo ya zuba kuɗinsa ya ɗan yi aiki da ɗan katakin ne da wasu abubuwa, mota ta dinga takawa ta wuce. Idan ka je ka gani ko aka nuna maka irin abubuwan a talabijin waɗanda ba na gwamnati ba, wallahi abin sai ya baka mamaki. Yanda kasar Kamaru ta lalace ta koma, a lokacin da muna yara muka jin tarihin kasar Kamaru, yanda al'umma suke tururuga suna zuwa neman arziki a Kamaru. Amma yau me yake faruwa? Ya rusa kasan, ya lalata ta, amma tsarin nashi haka ake so ya kasance. Irin wannan demokradiya ake so su kasance. Irin ta ita ce demokradiya ta asali, irin abinda ake kauna, irin abinda ake so mutane su kasance a bisa gare shi. Abinda ake bukatar mutane su kasance bisa gare shi kenan. Don ka ubangiji Allah ya shirye da mu, ya raba mu da shari irin na waɗannan mutane.